wankan janaba kala biyu ne, akwai siffa na sunna na mustahabbi, akwai kuma siffa wanda in kai ta ka sauke wajibi, amma na farkon ya fi lada. Na mustahabbin shine kai tsarin wankan ka irin yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi, wato shine idan ka zo ka wanke hannunka sau 3, sannan sai ka duba ina ne yake da kazanta a jikinka, al'auranka ne ko wani bangare na jikinka mani ya taba, sai ka wanke. Sannan bayan kayi wannan sai kai alwala irin yadda ake alwalan sallah. A alwalan nan ko ka wanke sau biyu, ko ka wanke sau ɗaya, ko sau biyu, ko sau uku, domin duka ya inganta ana yin alwala da haka. To idan kai alwala sai ka ɗauki hannunka sai ka sa a cikin ruwan, in ma shawa ne ko famfo ne dai ka jiƙa hannunka, to sai ka zo ka dinga murza kanka, kana murza gashin kanka, kana ta murzawa. To wannan kuma hikimansa shine lokacin da mutum da yama ta kama shi, ƙofofin gashinsa suna buɗuwa, to don ya zuba ruwa a kansa, ruwa zai iya shiga